Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mr. Size mai kula da labarai da dumi-dumin su a jihar Sokoto. Da kuma watayo muku, da ingizo muku, da walkato muku, da ratayo muku, da buɗe muku su fala-fala labaran duniya da dumi-dumin su. Da farko dai ga muhimman kanun su. In bara a nan jihar Sokoto bare ga azumin can an samu masu ciwon ƙwalsa 356. A wanga karo ko da azumi ke gabatowa tsakanin jiya da yau a nan jihar Sokoto an samu masu ciwon ƙwalsa 3,600. Idan kan margaza kawata ya jihar Kaduna tsakanin jiya da yau an samu masu ciwon ƙwalsa 15. Idan ka attaya kan zungura kai dogon waya a Kano an samu masu ciwon ƙwalsa tsakanin jiya da yau an samu masu ciwon ƙwalsa 953. Yes sir. Idan ka gargazayo ka watayo ka shigo nan jihar Sokoto akwai wata unguwa da aka ce ma ba farawa estate tsakanin dattijai da samari da iyaye an samu masu ciwon ƙwalsa 553. Idan ka walƙato makwabtan bafara estate ma'ana Samarot an samu masu ciwon ƙwalsa tsakanin jiya da yau an samu masu ciwon ƙwalsa 356. Idan ka wargazo ka ingizo ka ratayo ka komo nan gefe ma'ana gwiwa an samu masu ciwon ƙwalsa tsakanin jiya da dattijai da samari an samu masu ciwon ƙwalsa 253. Kada ku manta live kuna tare da Mr. Size mai watayo muku da kuma ingizo muku da kuma harbo muku labaran duniya da dumi-dumin su a nan jihar Sokoto.